Wani kiwon Kano. Wallahi mun dan kiwata ka a Kano gashi na kai kumari. Kumari? Yi wallahi. An bala'i lalle gama rikici wallahi. Kai kamar yana rikice. Ka saukowa ni wake na. To kai ka sauko. Waye kai to kai? Ni super sunana. To ni na shugaban kungiyar kare mutunci Afirka nake jagoranta kai kuma Sokoto kake jagoranta. Imana Sokoto baraka kowa sani. Ba kowa san ka a Sokoto ba. Waye san ka a Sokoto? Waye sani. Ka baki da mutanen Sokoto bai fi mutum 10 ne suka san ka. Ni kuwa ko ina miliyan nawa? Mutum 10 ba miliyan ba. Allah da bugi. Ba kanan dabigi. An dabigi ka dinga rike kalaman ka ni fa shugaban kare mutunci ne. Kai kai a wallahi ƙarya ce shugaban kare mutunci nake ƙarya imana yanzu a rana ɗaya su ci abinci ɗaya da ci abincin miliyan biyu kuma na ci abincin miliyan biyu ha da miliyan biyu haka ci miliyan biyu a zan yi tuɓai in ci biredi in sai fiye ta guda uku ishe ki ka shanye da wanga abu kuma guda uku me wannan din me wannan kana yau dalilin miliyan biyu ta ƙare imana miliyan biyu ta ƙare miliyan biyu ta ƙare inda ka sha wannan kayayyaki to shi non gora ɗai yana sanin miliyan biyu a ni ma na sayin na miliyan biyu Supa kana ji na? Supa, duk wani mai kafasi a Najeriya a ƙarƙashi na yake. Kai ma na kake ni. Kai an dabiji kake ka jin gama. Bara ka jin gama. Bara ka jin gama. Bara kana ji? Ta na wala, gwaɗi na wala. Barbe nake. A'a, ba kai ki gwaɗi ba, mi kai ki gwaɗi. Wani